Tun bayan da gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta dakatar da Kwamishinan Ƙasa Adamu Aliyu Kibiya da kuma mai ba wa gwamna shawara akan harkokin matasa Ambassador Yusuf Imam Ogamboye ta dakatar da su ne bisa wasu kalamai da gwamnatin take zargin su sun yi akan mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima, wanda haka ake ganin kamar kalaman tunziri ne da tsagen kwankwasiyan suke yi bayan gabanin yanke hukunci da kotun sauraron kararrakin zaɓe za ta yi a gobe Laraba. Don haka gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce lallai shi ba zai lamunci cin mutuncin dan adam da kuma cin mutuncin wani wanda ba dan jam'iyyarsa ba. Don haka ya dakatar da kwamishinan nashi wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yake ji da su, amma duk da haka Injiniya Abba Kabir Yusuf karkashin gwamnatin sa bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen dakatar da Imam Ogamboyen da kuma Adamu Aliyu Kibiyan. Haka kuma gwamnatin jihar Kano bayan dakatar da su taron ƙasa hannu kuma domin su girbi abin da suka shuka. A wani faifan bidiyo da yake yawo ne aka tsinkayi fuskokin mutanen biyu, kwamishina da kuma mai ba gwamna shawara akan harkokin wasanni, bisa wasu kalamai da suka dinga yi na tunziri wanda ake ganin za su iya tunzura al'umma a ji a aikata abin da ba shi da kyau. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce lallai ba zai lamunci wancan abu ba. Wajibi ne gare shi ya tsaya tsayin daka domin tabbatar da cewa an kula da haƙoƙin dukkan wani ɗan ƙasa ba tare da an ci mutuncinsa a ƙarƙashin gwamnatinsa ba. Don haka ake ganin wannan hukunci na Injiniya Abba Kabir Yusuf hukunci ne ma na tsohon gwamnan jihar Kano wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya kasance ubangida ne ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, duba yadda aka soki abokin aikinsa tsohon gwamnan jihar Borno, wanda yayin da Rabi'u Musa Kwankwaso yake gwamna ya gina makarantu da kuma taimakawa jihar Borno a yayin da take fama da matsalar Boko Haram. Na haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ba zai lamunci wancan cin mutunci da wani zai yi a gwamnatinsa ko kuma ya yi wa wani dan wata jam'iyya da ake ganin cewa su ne 'yan adawa ba. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara bayyana wa al'umma cewa lallai da ɗan jam'iyyar NPP da na APC da na PDP da dukkan wata jam'iyya sun kasance a ƙarƙashin sa a yanzu. Wajibi ne ya kula da lafiyar su, sannan ya kula da mutuncin su, sannan ya tsare kimar su a duk inda suke. Wannan kalamai da gwamnan jihar Kano ya yi lallai ya tabbatarwa da 'yan adawa da kuma dukkan wani dan jihar Kano cewa lallai Injiniya Abba Kabir Yusuf din aiki ya zo, duba da yanda akwai soyayya da kauna tsakaninsa da Adamu Aliyu Kibiyan da kuma Ambassador Yusuf Imam Ogamboye, duba da yanda suka yi namijin kokari a yayin tabbatar da kujerar gwamnan jihar Kano. Sai dai wasu suna ganin cewa lallai hukuncin da mai girma gwamnan jihar Kano ya dauka shine zai kawo maslaha, sannan zai kawo daidaito tsakaninsa da gwamnatin tarayya. Wasu kuma 'yan adawa suna ganin cewa lallai duk da hukuncin da gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarshen jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, wajibi ne su kwace kujerar, domin kuwa ko da sun ci ko ba su ci ba dole ne a kwato musu wannan kujera a kotu. Tuni dai al'ummar jihar Kano suka sa rigar kariya tare da ɗaura ɗamarar cewa lallai ba za su zuba ido suna gani a kwace musu abin da aka zaɓa ba, a kawo musu wanda ba su zaɓa ba. Sai dai kuma tun ajiya da an ji Musa Ilyasu Kwankwaso tare da wasu mutane suna kalubalantar yadda za a gudanar da shari'ar. Yanzu dai haka Ambassador Yusuf Imam Ogamboye da kuma Adamu Aliyu Kibiya tuni sun girbi abin da suka shuka a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sannan kuma mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce ba shi da hannu a wancan kalamai da ake ta yadawa a jihar Kano na cewa shari'ar Kano tana hannunsa. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari ko kuma sabon abu wanda ya kasance da dumudumin sa aka same shi. Wannan tasha ta ku ce ta mu ce domin tabbatar da labarai sai hayya.